ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ido ya kafa mata yana kallon yadda ta yi kicin da fuska tana ɓata rai. Masa ne ya hango Batul tana yi wa Abu Trap liƙi zuwa yayi inda ciki ya fara mata ruwan dollars a kanta. Gaba ɗaya sauran abokan ango ma hankalinsu kan Batul liƙi suka dinga yi mata kamar ita ce amaryar. Ba ƙaramin haushi aji da ta ji ba, ji take kamar ta shaƙe yarinyar nan ta huta. Gaba ɗaya ba ta son ta, hankalinta san bai ɗauki Batul ba. Wani irin ɓata fuska Abu Trap ya riƙa yi ganin yadda abokansa ke yi wa Batul liƙi bayan ga amaryar ba su yi mata ba. Ni yayi ya je ya ce su daina wannan shirma. A guje Batul ta sake kuɗin a hannunta a jikin Abu Trap ta fice daga filin don ta tsorata sosai da yadda dukkan su ke mata liƙi. Ita da ba ma rawa ta yi ba, wajen zamanta ta ƙarasa ta zauna tana zama masa ta shi ma ya zauna a kujerar Farida da ke gefen nata. Wani irin murmushi ya mata ya ce Fatima ko kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta ɗago ta dube shi ba. Ƙanshin turaren shi duk ya cika ta har yana neman sa mata murya. Juyawa sai ta dubi inda anti take, ta ga hankalinta baya ma wajen su. Ita masu rawa take kallo. Masha Allah ya ce, sannan ya ce ranar grad ɗinku I wanted to talk to you sai kuma ban samu chance ba. You know kin burge ni ban taɓa sanin su baba na da yarinya babba haka ba. Sai ranar graduation ɗin da na ji sunan ki kin taɓa sanin anti ce ta yaye mini da Aliyu. Idan za ki sani ai ba a haife ki ba ma lokacin. Dagowa ya dube shi, to ita mai ruwanta da anti ta yaye su, ina ruwanta ma in gidansu aka haife shi da Aliyu. Juyar da kanta za ta yi ta ga idan Abu Trap akan su rai ɓace. Ɗauke idan da ta yi ta ci gaba da wasa da abubuwan hannunta. Kirti, it seems your mind is totally not here. Maybe you should share your contact with me. Share your contact with me. Sai mu yi magana anjima. Ni ma in yanzu I'm busy. Dariya ne ya kusan kubce mata na sunan da ya kira ta da shi wai cutie. Da har za ta bashi lambar ta na da, sai kuma ta tuna ai zai iya tambayan Farida ma ta bashi. Misalin ta da ta bashi nata ai ba lallai ne in ya kira ta dauka ba. Karanto mishi ta yi numbers ɗin da ya rubuta a wayan shi. Miƙewa ya tare da kai hannu zai shafa fuskanta. Ta matsa da baya, idan Abu Trap a kansu duk abin da suke yi yana kallon su sai ma harara da yake bin su da shi. Tashi yayi zai fita daga filin ran shi ɓace. Masani hango shi zai fice maza ya ce Batul, ai cutie, we will talk later. Yayi maza ya bi bayan Abu Trap ya ji lafiya sai fita. Ana cikin event daga waje ya tarar da shi wajen da suka yi parking motoci. Zuwa ya ce wa Abu Trap, ya ka fito ka bar amaryarka a ciki ana ta event, wato halinka ko a ina sai ka nuna. Bai karasa bai katse shi da Mustapha, what is wrong with you? For God, kaga abin da kuka dinga yi a wajen nan, duk kun wani juya kuna yi wa yarinya liki bayan amaryar ma ba ku yi mata ba, wanda kuka yi wa yarinyar nan ba kuma da ta bar wajen ka wani bita a baya. Wannan ai neman raini ne a wajen yara. Me zaka nema a wajen Batul? Yarinya karama, kannen mu ne fa. Yar anti ce, in ma baka sani ba to ka sani, kanwarka ce. Ka sake masayi yana kallon shi, ka sake masayi yana kallon shi. Wannan fada da yake yi kuma na me haka? Ce mishi to menene in kanwata ce ko kuma yar anti ce? Anan ne ma zan yi yadda nake so, ko akwai inda aka hana neman ta? Kuma right from day one fa muke ni karamar yarinya zan aura, manyan mata wannan sai ku. Kuma Batul is right choice for me, saboda abin da ya fara min tarbiyya shi ya mata tarbiyya. Dan haka ana gama bikin ka zan kai nawa maganan gaba, sai dai in ita ce ta ce ba ta so na, ya faɗa yana mai da numfashi. Wani irin kallo Abu Trap ya bi shi da shi, rasa me zai ce mishi. Tsaki ya ja ya koma cikin wajen masa ya bi shi a baya. Yana barin wajen ta sauke ajiyar zuciya. Ɗazu a wajen liƙe nan ta ji an kira shi da masa, dama shine taɓa baki ta yi arantar ce to wannan ne Prince. Ai surutun shi yayi yawa, dama Abu Trap din ne Prince zai fi, dan shi ya fi ji da kai. Kuka sani dai dama su ne take ganin pictures ɗinsa a album ɗin gidansu suna yara. Baki ta taɓe ta ce kuka sani dai. Mikewa sai daga inda take zaune ta isa wajen anti Maryam cewa take kamar za ta yi kuwa ta ce anti ciwon kan ɗazufa ya dawo, in so samu ne in je gida. Duban ta an ta yi sannan ta ce baki shan magani ne? Ɗazu da sauri ta kaɗa kai, na sha, maybe effect ɗin shi ne sake ni, ina so in sake shan wani. An tafi da sake ciwo komai ba ta ɗaga waya ta kira Ahmad, yana amsa ta ce ga Batul nan zaka kai ta gida, kanta na ciwo. Bayan ta katse wayan ta ce Batul ki tashi ku tafi, Allah ya sauka, in kuma zaki yi ku bi ta asibiti, dakta za ya duba ki. Cewa ta yi to anti bari mu ga idan na sha na yau din bai yi ba sai mu tafi gobe ya duba ni. Da haka ta miƙe ta hanyar waje. A bakin kofa ta zo za ta fita, shi kuma zai shigo. Suka kusa bugewa, matsawa ta yi da sauri kar ya buge ta don ta garan shi duk a ɓaci. Tsayawa yana kallon ta
har sai da ta wuce masani da ya ganta ya fara smiling. Cutie na zuwa, sunan da ya ji ya kira ta da shi ne ya sa shi yin saurin jiwa. Tsayawa ya ji me za ta ce, a hankali kamar mai ta ce mishi kaina ne yake ciwo, za a mayar da ni gida. Bai ji me ta ce ba, haushi ya sake turnike shi, ya ja tsaki ya shiga ciki. Tsakin shi ne ya jawo hankalinsu suka dube shi suna ce mai ya tafi da damuwa. Masa ya dube ta, let me drive you mana, na brother na yana jira na, shi zai kai. Na gode, ta ce ta juya ta bar wajen, bata sake ce mishi komai ba. A mota ta tarar da Ahmad yana jiranta. Budewa sai ta shiga ta zauna with concern ya ce mata Saniya Batul, ta amsa da yau mu je don so take ta bar eriyan nan gaba daya. Rage esin motar ya sannan ya tara suka tafi. A kujera ya cirar da aji da ta shiga ta yi fam, yana zama ta dube shi ta ce Aliyu, dama wushen naku kenan mu zo a wulakanta mu. Tunda ta fara magana bai ce mata ko ba sai da ya ji ta ambace wulakanci. Kasa ta yi tare da tambayanta wulakancin me aka yi muku? Mana wulakanci mana. Dubu fa yadda abokanka da yan uwanka suka dinga yi wa bakar yarinyar nan leki kamar ita ce amaryar. Da kun san ita kuke son yi wa lekin, ka je ka aure ni, ai da an aura maka ita sai ku ji daɗin yi mata liƙin da kyau. Wani kallo ya bisa da shi da ya sa ta haɗiye magananta da sauri. Me ke damun kanki ne wai waye ce miki ana faɗin min kowane irin magana? Ba ni ba, ko mutum da ke kusa da ni ba na yadda a faɗa mishi magana anyhow, bare ni da kaina. Da kike cewa aura min ita, ai da na so tare za a haɗa min da ke a kai min ku, ko kuma in fasa naki in aure ta. Sai ki rika yin magana kamar yarinya. Jibi ne ɗaurin auren mu fa, zaki gyara tun wuri ki gyara, don ba zan yi tolerating shit ɗin nan a gidana ba. You have to change, ya faɗa yana mai kallon agogon hannun shi. Duk maganan da suke yi a hankalin su ke yi shi, kamar masu yi wa junan su hirar soyayya. Batul na isa gida ta hau sama wives ta ɗauka ta goge abin da ke fuskanta, sannan ta shiga ta yi wanka, ta yi allurar isha, ta hau abin sallah. Tana idarwa ta cire hijabin jikinta ta ninke shi ta ajiye a gefe, ko hula ba ta ɗaura a kanta ba, ta sauko ƙasa. Dining dan yunwa take ji, kwanukan waje ta shiga buɗewa plate ta jawo ta ɗebi white rice da stew sai potato salad. Ɗakinta ta tafi da abincin, sannan ta zauna ta ci a natse. Tana gamawa ta buɗe fridge inda ta ɗauki ruwa ta sha, sai da ta gama abubuwan da za ta yi ta hau ta yi addu'a ta kwanta. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Can cikin bacci wajen ƙarfe 11 ta jiyo murya kamar na Farida. A hankali ta bude idon ta ga Farida dauke kanta da wannan white smile din nata, tana kallon ta kunna hasken wutan. Anda ce ta shigo daki tana tambayan Farida ta yi bacci ko watakila kan ne ya dan sake ta. Ganin Batul ta farka ne yasa ta cewa ya kan Batul yayi sauki. A hankali tana goge ido ta ce anti yayi sauki, na sha magani da masha Allah ta amsa, sannan ta ce mata Allah ya ƙara lafiya. Ta yi musu sai da safe da ita. Kallon Farida Batul ta tsaya. You not tell me you were coming over. Baki Farida ta buɗe da mamaki ta ce to ko in koma ne? Wannan tambaya haka da ake jeho min? Bata cewa komai ba. Ta ja bargunta ta rufe kanta ta kashe wutan daga gefen gadonta. Dariya Farida ta yi, bata ce mata komai ba sai da ta je ta yi wanka, ta yi sallah, ta canza kayan bacci. Wutan ɗakin ta sake kunna, ta yi tsalle ta hau gadon. Mikiya Batul ce ta dubi Farida ta ce mata me matsalan ki wai? Tashi Farida ta yi daga kwance da take ta ce my problem is I love you so much. Tsaki Batul ta je za ta koma ta kwanta. Farida ta janyo da kin san in faɗa miki dama gida ya ishe ni wait ma, ke da na barki kina yi wa ango liki sai neman ki nayi na rasa. Allah kin ga yadda kika yi kyau a wajen, kamar ki ce amaryar, sai liki ake miki ko amarya ma ba a yi mata ba. Ya masa ne fara miki aiko suna cike ce amarya, har fonts an zuba miki. I enjoyed that part. Allah Farida ke ko yanzu don wannan kika tada ni, Allah ya shirya ki. Wayan ta jawo ta kira a phone. Dagawa kamin ya ce komai best friend come and carry your girl. Tun da azu take damuna ta hana ni bacci, ce mata ba ta waya. Mika Farida yayi zama tana jira ta gama waya, amma har bayan minti 30 basu gama ba. Da ta ga basu da ranan gamawa ne ta jawo bargonta ta kwanta. Bayan ta duba Batul ɗakinta ta koma ta tabbatar su Yusra sun yi bacci. Addu'a ta yi musu ta tofe su da shi gaba ɗaya jikinsa, sannan ta tofa a duka angles ɗin gidan. Talat ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta yi sallah, sai idan ta gama addu'o'inta sannan ta miƙe ta cire doguwar rigar da ke jikinta. Ninke su ta yi, sannan ta ɗauko kayan baccinta doguwar riga har ƙasa yellow silk mai flaps biyu ta saka, tulare ta shafe jikinta da su, sannan ta nemi hula ta saka a kanta. Ƙasa ta sauko ta ƙarasa kicin.
ta karasa kishin ta tsayayo fresh orange juice a cup ta daura akan karamin serving tray ta haura sama da sallama ta shiga ɗakin baba. Yana zaune akan gado da farjan lafiya idan shi da glasses yana rike da iPad da alama aiki yake. Dagowa ya kalli ta cike da kulawa sannan ya amsa sallamar ta har ta karaso ciki. A bakin gadon ta zauna sannan ta ajiye juice ɗin kan bedside drawer. Duban shi ta yi ita ma ta gulawa ta ce uncle sani da hutawa. Ya dare bai dago daga kallon da yake wa iPad din bai ansa da alhamdulillah sai da ya amsa sannan ya ajiye iPad din gefe ya juye dube ta ya ce ya gidan biki cike da nutsuwa an ta amsa da alhamdulillah.